Bayan abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Dauda Kawu rarara, za mu iya bayyana cewa 'yan adawa sun samu bakin magana domin tsawon lokaci suna jiran irin wannan dama, kuma sannan a halin yanzu sun same ta. A list ɗin da Bola Ahmed Tinubu suka fitar na masu tallata jam'iyyar APC a shekara ta 2026, babu fa sunan Dauda Kawu kwata-kwata tare da shi da wasu manyan wanda ya kamata a ce mun ga su gaba-gaba abin da su tallata wannan jam'iyya a wannan shekara. Sai dai mun ga sunan Mansura Isa, ɗaya daga cikin jaruma a cikin masana'antar Kannywood, amma dai ga cikin wani rahoto da mu shirya nan kamar yadda dokin karfi suka kawo. Wannan rahoto dai ya bayyana wasu kalamai ne wanda jaruma Mansura Isa ta yi bisa ganin cewa babu sunan Dauda Kawu a cikin wanda za a yi yaƙin neman zaɓe. Kamar yadda dokin karfi suka kawo wannan rahoto ta bayyana cewa duk da cewa ba a sa sunan Dauda Kawu ba a kuma cin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ni zan yi aiki da shi. A cikin kwamitin za mu yi aiki tare domin dukkan abin da muke tallatawa abu ne guda ɗaya, amma dai za a canza yanayin tallan. A madadin a yi ta yin zage-zage ana cin mutunci, za mu mutane ta lallaɓi sannan kuma ta hanyar siyasa, domin haka siyasa ba wai abu ne wanda aka fito kan zagin mutane ba ko kuma dai kana cin mutunci. Wannan wasu daga cikin kalamai ne wanda jarumar masana'antar Kannywood Mansura Isa ta fito ta bayyana, wanda za mu iya bayyana cewa tabbas abin yi wa mutane da yawa daɗi yadda ba su ga Dauda Kawu ba a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Za mu iya bayyana cewa akwai wasu dalilai da dama wanda babu lallai a iya zaɓar shi a cikin wannan kwamiti. Na ɗaya, Dauda Kawu dai babban mawaƙi ne, kuma sannan tsohon mawaƙi ne a cikin jami'ar APC din, domin tun tsawon shekarun baya yake tare da su. Amma sai dai a halin yanzu irin abubuwan da yake yi, sannan kuma cikin kalaman waƙoƙinsa akwai zagi, cin mutunci, raina mutane, wanda muke ganin cewa tabbas idan har Bola Ahmed Tinubu ya ƙara jawo shi jikin shi, abu biyu ne zai haɗu. Shi kanshi Bola Ahmed Tinubu ba ƙaunar shi ake ba bisa matsalolin da ya aiwatar. Cire tallafin man fetur wanda ya fara yi, wanda ya jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin wani yanayi, sannan kuma matsalar rashin tsaro, ga talauci, ga abubuwa dama, ga shi baya jin koken mutane. Ta ɓangaren shi kuma Dauda Kawu ya zagi Sheikh Ali Isa Fantami a cikin 'yan kwanakin nan, sannan kuma mutane daman suna kullace da shi a cikin zukatansu. Babu lallai Dauda Kawu ya ce a yi kaza sannan 'yan arewa su bi shi, domin san da cewa a yanzu ba wai masoyinsu bane ba, kuma sannan ba wai mai ƙaunarsu bane ba. Ana buƙatar mutanen da ake ganin mutuncinsu, ƙimarsu da kuma darajarsu, wanda an san da cewa mutanen arziki ne, ba sa zage-zage ko kuma da cin mutunci a shafin social media ko kuma da a cikin society. Hakan ne yasa babu sunan Dauda Kawu a cikin wannan tafiya, amma sai dai Mansura Isa da ce za ta yi aiki tare da shi, sai ta kafa sharuɗa guda biyu. Ta bayyana cewa babu zage-zage, sannan ta ƙara bayyana cewa za a bi mutane ta hanyar siyasa da kuma lallaɓi. Hakan ne ake buƙata domin Bola Ahmed Tinubu ya tazarce ya shafe shekara 8 a nan gaba. Shi ne kuke gani Bola Ahmed Tinubu zai samu nasara a nan gaba kuma dai akasin haka?